Nika hip hop. Na rabu da Khadija yanzu ga Halima amma aboki ka duba karkace nayi hadama. Carra boy, dida da ni ina da dama kuma ina da kudade ne hagu ne da dama. Amma Abba ni ga hotanta a Isa sai dai ta ce da ni ita bata social media. Kai kuma ga hotanta ma a Facebook da bura uba ga hotanta ma da Halima. Mama, ga leave this girl bata rika. Kudinka take ta ci fa abinta. Pass me the lighter, kush zan kunna. In ta kira ma zan iya dauka. Leave me alone, me and my guy you now we dey ball. Sinful life me no get ego. If you get a problem, give me a call. 247 I muna lido. Yanzu gaci na shirya zan je gurin Khadija duk da tana da samari ni zan so ta a haka. Zan kashe mata kudi na dalolin America in sai mata iPhone in bata kudi na duka. Nika hip hop amma fa ni ina tsoro saboda aso Halima ta bani horo. Na kashe mata kudi na har na fara aro amma duk da haka ta kira ni da ajawu. Guy calm down before ka kopsa. Aka see boy ma ayi kopsa. Ranan da ta ganni da fola. Oh gash mata koka amma ai ni zan foka. Motherfuckers ba su wayewa, suna jifa muna tarewa. Plus din ai baya karewa, kuma na san kuna ganewa. Da na je gurin Khadija raina ya baci. Na ganta da gayu har da celebrity. Na ganta da Luldo, na ganta da Ama, na ganta da Salisu yaji da Ali. Amma da naga haka sai na koma gefe. Na yi tagumi kamar ruwa a gefe. Na kira wayanka baka dauka ba, amma a lokacin naga kana waya ba. Na rabu da Maryam ita da Halima. Yanzu ga Khadija kawar Halima. Amma ba ta da chef kamar Halima, sai dai dadin murya kamar sarewa.